بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الآن نشرح الركن الخامس من أركان الإيمان، الإيمان باليوم الآخر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بيان هكا ينوى أكراتم من الأصول الثلاثة أنزا مبياني أكركني نبير لغا تكر ركن إيماني وتوشين إيماني درانا كرشي. الإيمان باليوم الآخر يتضمن الإيمان بكل ما يكون بعد الموت. إيماني درانا كرشي يكون شدك wato mutun ya imani da dukkan abin da zai kasance bayan mutuwa kull ma akhbarana Allah subhanahu wa ta'ala bihi wa akhbarana biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam mimma yakun ba'da al-maut zamu yi imani da dukkan abin da Allah ubangijinmu ya bamu labari akan zai kasance bayan mutuwa haka kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ya bamu labari cewa da kaza da kaza da kaza za su kasance bayan mutuwa khurujar ruh zamu mun yi imani cewa rai za ta fita قبض الملائكه لها ملائكه ذا سدمكيتا صعودا بها للسماء ذا ستفي ده wannan ran sama تفتح او تغلق لها باب السماء idan aka tafi da ran za a bude mata kofofin sama ko kuma a rufe gurgurdin imani ta ko kafirci ثم عودة الملائكه بالروح الى الجسد ملائكه ذا ساكي dawo da ran zuwa ga jikin mutum يسأل في القبر عن الأصول الثلاثة كما a cikin kabarin za a masa tambayoyi guda uku نعيم القبر za a masa ni'ima in dan aljanna ne azab alqabr nasra afa salam ko kuma a masa azaba in kafiri ne alba'th ba'd almaut za a saki tayar da shi daga kabarin bayan ya mutu aljaza alhisab za a je a sakanta masa za a masa hisabi yawm alqiyama akwai ranan kiyama aljanna annar akwai batun aljanna da wuta hawd annabi sallallahu alaihi wasallam akwai dausayi na annabi sallallahu alaihi wasallam kull ma yakun ba'd almaut huwa min aliman bilyawm alakhir duk abin da zai kasance bayan mutuwa to ya shiga cikin imanin ka da ranan karshe والله اعلم الله تعالى شيني مسني انا نزام زيها